Jamila ta ci amanar Maryam domin kuwa yanzu haka bincike ya gano Jamila ita ta aikata mugayen laifuffukan nan da ake zarginta da su na ganin har ta yi kisan kai take ƙoƙarin aikatawa na Alhaji Mai Nasara. Ganin haka ne sarkin waƙa Naziru ya fitar da sabuwar waƙarsa akan irin masu hali irin na Jamila, wanda Dauda Kahutu Rarara fitaccen mawaƙi ne na siyasa, shi ma ya tofa albarkacinsa bakinsa a cikin wannan waƙa ta Naziru sarkin waƙa. Mai sauraro ka gyara zama domin jin wannan cikakken shirin namu wanda muka zo maka da shi. Amma dan Allah muna roƙonka idan har wannan shine zuwanka a channel ɗin nan na farko, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribing sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ka dinga samun sabbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode, mun gode. Likitoci sun tsaya tsayin daka domin su ga sun ceto rayuwar Alhaji Mai Nasara, domin kuwa Jamila ta kusa ta yi kisan kai. Yanzu haka Alhaji Mai Nasara ya buɗe idonsa domin ya fara dawowa hayyacinsa. Nan take fitaccen mawaƙi Naziru sarkin waƙa ya fitar da sabuwar waƙarsa akan irin masu hali irin na Jamila. Mai sauraro kar ka manta muna ƙara tunatar da kai idan har wannan shine zuwanka a channel ɗin nan na farko, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribing sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ka dinga samun sabbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode, mun gode.